To fa mawaki Dauda Kahutu rara yayiwa matasa kyautar ta girgiza faɗin social media gabaki daya da al'umma mai yawa. Wannan kyauta da mawakin Dauda Kahutu rara yayi ba karamar kyauta bace ba wace yawa matasa wanda kuma sun ji daɗin ta, hakan har ya jawo musu sumbatu da kuma surutai a shafukan sada zumunta. To ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo maka a cikin wannan channel din tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV yanzu nan ba tare da bata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV. To da Allah, wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar kararrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV da kuke yi ko da yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro, ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda mawaki Dauda Kahutu rara yawa wasu matasa kyauta mai zafi. Mawakin Dauda Kahutu rara, kamar yadda kuka sani a masana'antar KANNYWOOD, mawaki ne ɗaya daga cikin manya-manyan mawaka wanda yake da hannun kyauta. Duk mutanen da suka yaba da wani abu na mawakin Dauda Kahutu rara ko kuma suka buƙaci wani abu a hannun mawakin Dauda Kahutu rara, yana yi musu ba ɗan kaɗan ba. A yanzu hakan ma mawakin Dauda Kahutu rara ya ware wasu matasa, kimanin matasa mutum 3, inda ya gwangwaje su da sababbin mashina manya-manya, wanda kuma hakan ya jawo wannan matasa jin daɗi ba ɗan ƙarami ba, har ya jawo sun yi bidiyoyi a social media suna yaban mawakin Dauda Kahutu rara, sannan kuma suna haɗawa da godiya ta wannan kyauta da mawakin Dauda Kahutu rara ya musu. Kamar yadda kuka sani da mawaki Dauda Kahutu rara yana ɗaya daga cikin mawakin da yake raba kyauta a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Hakan har ya jawo mai farin jini da soyayya a gurin al'umma gabaki ɗaya, inda mawakin Dauda Kahutu rara kyautarsa babu maza babu mata ba yaro ba babba. Inda Allah ya subhanahu wata'ala ya tsaga jarbanka, mawakin Dauda Kahutu rara zai maka wannan kyauta tashi da ya saba yi ta ban girma. A yanzu haka dai wannan matasa mutum 3 rabansu su ma ya tsaga, inda mawakin Dauda Kahutu rara a yanzu haka ya ba su wannan mashina fella kowa da nashi guda ɗaya. Ba abin da zamu ce ga mawakin Dauda Kahutu rara sai dai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara arziki. Su kuma wanda suke da niyyar taimaka mutane, su ma Allah ya dafa musu, Allah ya taimake su. To mai sauraro, kai kuma me ra'ayinka ta tare da wannan bidiyo da muka kama ka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu, kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar KANNYWOOD da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi kullun da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a yanzu a cikin wannan tasha tamu mai inganci.